Lina. Ina son ki Lina. Kin zama wani abu a cikin zuciyata. Burina na ji tausan muryanki. Farin ciki na ganki masoyiyata. Na yarda da ki. Na baki rayuwata gaba daya. Kai maye ne? Tun ina zubar da ruwan hawaye har na kasa. Daure ki kawo dauke ga zuciyar da ke cike da tsantsar begenki. Zuciyar da bata san komai ba sai soyayyaki. Ki amince da ni shine burina. Ki yarda da ni. Zan zama komai na Lina. Dakata malam, ban da lokacin sauraron kalmominka da basu wuce yaran sun tsaye ba. Bari na faɗa maka, ba na son ka, na tsane ka. Amma Musabbir, abinda malama Lina ta yi maka gaskiya ban ji daɗin shi ba. Baka ji daɗin shi ba? Ka gani kuma ya burge ni. Kai bari ka ji na gaya maka. Ni fa son malama Lina nake kuma so na gaskiya ba na wasa ba. Oh, ka dauka wasa ne ko? To in ba haka ba yaya? Kai da Allah anya ma kana da hankali kuwa. Ni fa kwana biyu nan fa na kasa gane ba. Adam ba za ka gane ba. Da Allah ba zan gane ba kwarai kuwa. Mu tafi da Allah. So ya ci. Zan so a ce na fi kowa matsayi a zuciyarki saboda ina da tabbacin na fi kowa ƙaunarki Lina. Idan za a shekara 1000 kana faɗin haka to amsa ta za ta kasance a'a mahaukaci. In dai akan soyayyarki ne tabbas ni mahaukaci ne kuma ba zan daina son ki ba Lina. Haba Musabbir, ta ce ma mahaukaci kuma ka ce kana santa? In dai wannan kalmar ne yanzu ka fara ji. Anya ba shashaye ka fara ba? Mene? Tun ba shashaye kake ba? Shaye-shaye na fara, ka gane ko amma na soyayya na love, ka gane? Allah ba ta sa, ni dai yunwa nake ji, zan je gida. Kai ka zo? Kai, amma an yi har yanzu ba cikin mafarkin da nake babu gane. Ya faru. Lina fa na kalla ba. Lina? Tana daga ina? Tana ina? Ni fa na fa kalle ta fa. Tana ina? Ke nuna mai ta wannan. Ya kamar kamar ne ma kuci. Ba ganta ba ita ke magana Ga ta can. ita ce fa da gaske. Ita ce wallahi. Ba zan je fa. Kai wallahi shi ya ce wallahi shi ya ce haba namiji kuma ni ka je ka kawai na Good morning, auntie. Morning. Good morning, auntie. Morning. Good morning, auntie. Morning. Good morning, auntie. Morning. Good morning. Kai. Ba kai ba Musabbir. Maimaita abun da ka ce. Good morning. Me yasa ba za ka ce anti ba? Saboda ina son ki. Ka shiga hankalinka. Nhưng mà gọi là ba chị ba luôn rồi. Anh nhà mà chơi rồi này. Morning, how are you? Fine. Sit down. Thank you. Musabbir, come out. Out. Go out. Gaskiya malama idan Musabbir ya fita, mu ma za mu fita. Dawo ka zanna. Yo, Jimana ni ka Musabbir, Jimana. Akwai wani Nika akwai wanda ya san kuna soyayya da malama ne?
A'a, babu wanda ya sani. To amma me yasa yan class na ga suna haka? Fans ne kawai alaji na. Fans alaji. Ka ba kai da Allah da Allah. Lina, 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 Lina.